kuma shi wannan ɗakin Allah shi ne farkon ɗaki wanda da aka ajiye shi a duniya don ibadatu don ibada saboda shi da alƙur'ani mai girma Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Ali Imrana hakika farkon ɗakin da aka ajiye shi a duniya don mutane su amfana da shi shine wannan ɗakin Ka'aba wanda yake a Makka abin yi wa albarka kuma shirya ne ga halitta a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu a cikin wannan ɗakin akwai maƙamin Ibrahimu wanda duk ya shiga cikinsa ya kasance amintacce to bayan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da abin da ya haɗu da shi a nan ya haɗu da abin da ya haɗu da shi a Makka ya fita daga Makka ya tafi zuwa Madina to da ya tashi yin fatau Makka ya zo ya shigo Makka ya fito daga Madina ya zo Makka ya zo ya tarar cikin wannan Ka'aba an sa gumaka guda 360 ana bauta musu guda 360 gumaka ana bauta musu to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ɗauki kwajiransa ya bi wannan gumakan diyar gurguza su gabaki ɗayan in ya zunguri gunki sai ya ce ja alhaku wa zahaq albatil innal batila kana zahuqa ja alhaku wa zahaq albatil innal batila kana zahuqa wannan gumakan gabaki ɗayan su guda 360 manzon Allah diyar rubuce su gaskiya ta zo ƙarya ta lalace daman ƙarya ta kasance lalatacciya ce diyar guza kasance wayanda suka tafi da al'amarin Ka'aba bayan annabi Isma'ilu su ne ƙabilar Jurham sai aka shiga su ne ƙabilar Jurham su ne suka dinga tafiya da al'amarin Ka'aba lokacin da suka yi zalunci suka yi ɗagawa ga wanda duk suka shigo Maka inda mutane suka shigo Maka sai su ɗagawa su yi zalunci a kansu kuza'ata sai ƙabila kuza'a ta haɗa a kansu ta ce ba za mu yadda da wannan zaluncin ba suka kore su daga bakin wannan Ka'aba suka zamanto suka koma suka zama su ne shugabanni masu kula da Ka'aba suka dinga yin hukunci bisa adalci aka hana zalunci shi kenan sai shugabancin kula da Ka'aba ya komo zuwa hannun ƙabilar Kuza'a hina har zuwa wani lokaci ƙabilar Kuza'a ita ce take kula da wannan ɗakin Ka'aba to shine sannan daga baya sai Quraishu suka karɓi shugabancin kula da Makka haramin Makka Kusayyi bin Kilabin a zamanin Kusayyi ɗan Kilabu saboda sababinsa suka yi imani a cikin wannan garin sahabu ƙabilun Laraba ga baki ɗaya sai da suka so Kusayyi suka so shi suka girmama shi idan suka tattara gurin Kusayyu to sun zamanto amintattu adina kenan masu yi musu shishigi irin masu zalunta su a kama mutum a ci zalinsa a zalunce shi sai sau to shi kenan sai mutum ya gudu gurin Kusayyu shi kenan ya zama amintacce ba mai iya taba shi
shikenan sai Allah ya yi baiwa ga al'umman Makka gabaki ɗayansu saboda albarkacin Qusayyu, saboda saukarwa da Ubangiji ya yi na Alƙur'ani. Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Ankabut, ba kwa ganin cewa mun sanya haramin Makka ya zama amintacce duk mutanen duniya su dinga zuwa suna yin ɗawafi a kansa? Haka muka sanya haramin Makka ai duk duniya sai kowa ya zo ya yi aikin hajji. Yanzu ba ga shi nan kulle yawan buri kake ka bar danginka, ka bar yan uwanka, ka bar iyalanka, ka je inda haramin Makka yake, ka je ka yi aikin haji, ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ahmadu Rufai, shekararsa 40 yana roƙon Ubangiji Allah ya kai shi je ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da Allah ya amsa masa ya je gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya kan kabarin annabi ya ce, fil bu'udi ruhi kuntu ursulaha famdid yadaka kai ta hazabi hashafati. Da ruhina ne da jikina yake, da ruhina ne da zuciyata take zuwa ta ziyarce ka ya Rasulullahi. Yau ga gangar jikina da ruhin nawa da jikin nawa sun zo gabanka ya Rasulullahi. Ka fito da hannunka ya shafi fuskata dan ne alfahari da wannan abin da za ka yi min na shafi fuskatawa ranar alkiyama. Shi duk wanda ya zo aikin hajji a wannan shekarar ya ga hannun manzon Allah ya fito daga kabari ya shafi fuska Ahmadu Rufai. To wannan muke ta roƙon Ubangiji mu ma ya kai mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shewa Alfazazi yana cewa wa man raga fi zaka turabi izarau. Zan yi birgima akan wannan ƙasar ta gaban kabarin manzon Allah in dai na je na ziyarci manzon Allah. Wa in kunta lan tubali wa hayya diyaru li hubbi rasulillahi narju jawaru wa kullu muhibbun fal habibu lahu hasib. Ko dai ban je na ziyarci manzon Allah ba to soyayya da nake wa manzon Allah ai ta isar mu. Wa kullu muhibbun fal habibu lahu hasib. Domin dukkanin wani masoyi to ai masoyin nasa ya isan masa. Mala'ika Jibrilu ma yayi burin haduwa da manzon Allah. To ballantana kai ne. Allah kai mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan makaranta ta mu Allah ya kafa mana ita har ila yawmul qiyamah. Allah ya sa bayan mu su gaje ta. Allah ya sa dukkanin waɗanda suke a zaune a gurin nan su zamanto masana sayyidina Rasulullahi, masana Allah, waɗanda za su kula mana da wannan da'ira mai albarka, alfarman manzon Allah. Allah ka sa mu haifi waɗanda suke masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma balighna jami'a wa jami'atan min fitahil awliya wal ulama kama yanbitu rafi'ul baqal wa barik lana fihi ma ila yawmil qiyamah. Allahumma alif baina qulubina wa asri zati bainana. Sai mana addu'a. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. آمين آمين الحمد لله.